Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da haka. Wannan YouTube channel namu a yau za mu fara kawo muku bidiyo akan Python programming in Allah ya. Da Allah ina son ku mun like kuma ku mun subscribe ku share bari mu shiga mu fara. Yanzu farko za mu yi magana ne akan print function, sannan kuma za mu yi magana akan quotation mark, sannan za mu yi magana akan comment insha Allah, da kuma yanda ake single line comment da kuma yanda ake double line comment, duka za mu yi magana akan su, da yanda ake printing da print function insha Allah. Bari mu je yi printing in hello world. Hello world. Yawwa. To yanzu kamar yadda kuka ga mun sa print, sai muka buɗe bracket, sai muka sa double quotation, sai muka sa abin nan da muka sa a cikin double quotation din nan hello world din nan. Muna ba computer ne ko na'urar da muke amfani da shi, muna so ta mana printing din, ta fitar mana da wannan abin ya zama shine output din mu, wannan hello world din. Idan ta tashi duka da print din nan, da wannan bracket din nan, da wannan double quotation din nan da muka sa, duka ba za ta kalle su ba ta yi mana printing din su ba. Abin nan da muka sa a ciki kawai shi za ta mana printing. Mun ba ta umarnin da muka ba ta kenan ta wannan programming language din, sai ta mana printing din shi. Yanzu bari mu gona shi. Kun ga gashi nan ta mana printing din hello world, hello world. Kun gani ta mana printing din hello world din. Abin da muka ba wato computer umarni kenan ta mana. Za mu iya mu ƙara zuwa mu ƙara gona wani printing din, mu ƙara printing din wani abu. A print function in ka tashi za ka yi printing a Python, ana iya amfani da double quotation kuma ana iya amfani da single quotation. Bari mu wannan ɗayan program ɗin namu da single quotation kowa ya ga yadda da ni. Yanzu nan zan iya sawa ta mun printing, sai in sa suna na Yusuf. Hello world Yusuf. A gani gashi nan ta ba mu. Za ka iya kai print function da yawa, ka yi ta ma printing na abubuwa da yawa. Print. Sai in sa, bari mu sa AVM VM. Kun gani hello world Yusuf AVM. Kun gani gashi nan ta mana printing din shi. To yanzu mun yi magana akan print function. Kun ga amfanin print function, shi idan ka sa print function zai maka printing din abin da kake so ne, da kuma print da wannan quotation mark din da bracket din nan. Kun ga su yanda ake amfani da su kenan a Python programming. Idan ka sa su ga yanda za ta ma print. To yanzu da muka sa print function din nan, sai zama nan muna buƙatar mu sa shi kawai guda ɗaya ta mana printing din, ba sai mun sa print function guda uku kamar yadda muka sa haka ba. Muna so mu gone din program. To akwai hanya mafi sauki wanda za mu iya bi. Za mu iya mu zo nan haka, sai mu goge print din nan. Nan ma mu zo, wannan duka wa'annan da muka yi su ne single line kenan. Mun yi single line ne, kowane kun ga mun bashi layi ɗaya akan ta mana printing din string din nan akan layi ɗaya. Yanzu za mu iya yin double line string. Idan za mu yi double line string, nan inda muka sa quotation mark din nan, to dole za ka dawo ka sa quotation mark guda uku, sai mu ƙara ɗaya, biyu, sai ka zo nan ma ka ƙara mai ɗaya. Kun ga mun ƙara mai biyu ya zama uku. To zai da tashi za ta mana printing din wa'annan duka haka. Kun gani hello world Yusuf AVM. Kun ga duka ta mana printing din shi. Yake nan ba mu goge wannan bracket din ba, dole za ta sa shi a cikin dama ta hada da shi. Kun gani hello world Yusuf AVM. To yanzu kuma kana so computer ka ta magonin din ego, yanzu program din nan muka gona shi ego zai ba mu, saboda mun goge wannan string din guda, mun goge quotation mark din nan guda ɗaya. Saboda dole in kana so kai multiline string haka kai printing din shi, to dole sai ka sa mai quotation mark guda uku, dole sai ka sa, ko ka sa mai double din nan guda biyu, ko ka sa mai guda ɗayan nan. Bari mu da mai guda ɗaya, bari mu sa muku shi ma mai guda ɗayan ku gani. Bari mu goge su, sai mu zo mu sa 1 2 3, sai mu zo nan ma mu goge shi 1 2 3. yawa, sai mu gona shi. Kun ga ya ba mu hello world Yusuf AVM. Yanzu kun ga yanda ake amfani, yanda ake yin double wannan multiline kenan. Layi yanzu ko layi 100 nawa nake so, ina dama zan iya in zo nan in ba da space, in yi space ina kuma computer ta mun goni din shi.
don space yayin da nake so sai in saka. Kun gani gashi nan ta kawo min ABM din nan a ƙasa, sai in jawo shi sama. Kun gani da na ja sama gashi nan na janyo shi zuwa sama sai ya nuna min hello world Yusuf, sai in ƙara janyo shi. Kun gani ABM, kun gani wannan haka ake yin shi. Sai akwai wani abu da zan ɗan yi mana magana a kan shi, akwai \n shi ma kuma da ana amfani da shi su ma wajen rarraba rubutu. yawwa yanzu kamar wa'innan rubutun ina so in maida su layi ɗaya haka, ina so kuma kowanne ya saukan mishi. Kamar yanzu in nayi printing din wannan, kun ga yanda ya bani hello world Yusuf, kun gani ya haɗe su waje ɗaya, hello world Yusuf ABM. to ita ma ABM din nan in na goge ta na dawo da ita nan sama haka, na janyo ta sama, bari ku ga yanda zai, kun gani hello world ABM, hello world Yusuf ABM, kun ga yanda ya haɗe min da shi haka. to yanzu ina so ya rarraba min shi, zan iya zo in dawo nan sai in sa \n, sai in zo daga daidai nan tsakanin sa haka sai in sa \n, saboda in na sa \n din nan zai raba min rubutuna. sai in dawo nan, zai sauka min da kowanne akan layi daban-daban. sai in zo nan in sa \n, wato shine next line ya saukar da wannan abun zuwa layin ƙasa, shine \n kenan. yawa kun gani yanzu ya sauka min da shi hello world Yusuf ABM. kun ga anan a layi ɗaya na yi shi, amma kuma da ya tashi min wani ɗin shi, kun ga yanda ya min ci, ya sassauka min da kowanne layi daban-daban akan yanda muka yi na da muka goge nan, muka zo muka goge wannan. idan muka goge su, ba mu goge shi ku ƙara gani yanda zai ba mu. yawwa wato yanzu sai mai goni, kun ga yanzu sanadiyar mun cika \n din nan, kun ga duka ya haɗa mana su a layi ɗaya. amma idan muka sa shi, da muka sa \n, kun ga yanda ya ba mu su, ya jera mana su waje ɗaya kenan. yanzu shine wannan takamaiman magana akan \n kenan in kana so ka rarraba rubutunka. sai mu dawo, to yanzu za mu yi magana akan comment. sai mu zo nan mu enter, yawwa sai mu kulla nan, sai mu sa print function din mu print, sai nan ma mu zo mu kulle shi. yawwa okay, so yawwa sai mu sa print function din mu. yawwa to yanzu sai mu gona program din nan da mana printing. yanzu bari mu dan sa space a wajen tsakanin Yusuf da ABM din nan, ya mana ego. to kun sa ina muka sami ego nan da muka tashi, sannan muka sa wa'innan adin na single quotation ne, sai muka zo ko muka sa mai double, sai mu goge su, mu zo mu goggoge wa'innan. in za mu yi amfani da na double quotation ne, sai mu sa mai na double. in single quotation za mu sa, sai mu sa shi. don sai mu zo nan, sai mu sa mai double quotation, sai mu ƙara dawowa nan, shi ma sai mu sa mai double quotation, sai mu ƙara dawowa nan wajen shi ma haka, sai mu sa mai double quotation, nan ma mu dawo shi ma sai mu sa mai. to yanzu muka gona shi za ku kalle, kun gani hello world Yusuf ABM. to yanzu a haka idan kana so ka yi comment, za mu yi amfani da comment function kenan, abinda ake amfani da shi wajen yin comment. to yanzu first za mu fara zuwa sai mu kashe nan wajen na farkon ne, za mu mai da hello world din mu ta zama comment. abinda ake ce ma comment, kana ba kwamfuta umarnin cewa abin nan kar ta maka printing din shi a matsayin output ɗinka, kawai ta yi sai ta bar shi a haka. kamar dan bayani ne, ina so in yi bayani akan yadda na yi wannan program din. sai yanzu sai in mai da layin nan hash din nan kawai zan saka. idan na saka shi, yanzu wannan gashi nan daga na sa shi a bayan print nan, to ina nufin duka abin da ke wajen ne ya mai da shi comment, kai ya min printing din shi a output ɗina, sai in yi printing. kun gani kawai da ya tashi ya min printing din ABM Yusuf ABM. kun ga kawai abin da ya min printing Yusuf ABM. sai in ƙara dawowa, dukansu ma ina so dukansu in mai da su comment,
shi ma nan zan iya in yi haka. Kun ga yanzu ya zama nan kamar ba abin da muka ko mun yi goni ba abin da zai ba mu, ba program into da muka ga muka yi kenan, don mun mai da su comment. Sai mu dawo yanzu bari mu mai da Yusuf ABM comment. Kun gani ya mana printing din hello world. Yawwa yanzu mun yi magana akan wannan comment din. Shi comment din na in kai irin program haka kana so ka dan yi bayani akan yanda aka ka kirkira wannan software nan, to dai waje this step wasu za su suna bin program din su this step suna yi, wasu kuma in suka yi kamar layi 10-20 haka sai kaga sun dan yi bayani ga abin da muka yi ga shiga sanadiyan da muka yi kaza muka yi a waje kaza, saboda zuwa nan gaba idan wani programmer ya zo zai musu gyara a software din nan, ana so a ƙara developing din software nan, dan ya zo ya karanta ya dan ga hanyoyin da suka yi, to shi ma sai ya ƙarasa abin da ya ƙarasa fahimtar shi akai. Haka ake yi amfanin comment kenan. Kamar yanzu in na gona aka ban wani assignment ko wani program, in na gona shi zan iya yi malamin bayani a ciki, ko na project haka in nayi wani software, to a ciki kawai zan tsaya in yi comment in yi ga yanda ne kaza ga abin da na kirkira, da na tashi na yi buƙaci kaza duka kai wannan abun. To shi ma yana ƙara ma programmers gaskiya fahimta, yana ƙara sa mutum ma ya ƙara ƙwarewa akan programming in dai kana yawan yin in kai abu kaɗan sa comment, saboda in ka zo ko kai ma wani lokaci akwai lokacin da za ka yi abu kamar tamatu wannan wajen ma mai kai kawai sai ka gona shi sai ka gani in ka dawo ka tuna na ce lokacin fa in na sa abu kaza a waje kaza. To amfanin comment ne, yana da amfani gaskiya sosai. yawwa kun gani yanzu gashi nan mun gona shi ya mun cire comment din mu ya ba mu daidai, ya fitar mana da komi lafiya. To yanzu bari in dan nuna muku yanda ake wani abu multiplication, yayi mana multiplying na abubuwa da yawa. Yanzu sai in zo nan kamar ABM din nan, ina so ya fitar min da ABM din nan kamar so 100 ko so 1000 ko so 10, kawai sai in zo yanda na sa wannan abun a programming, wannan shine timesing kenan, sai in zo in sa shi, ina zuwa kawai na sa shi sai in gona kaya na mana. Kun gani Yusuf ABM, kun ga yanda ya kawo min abun amma ba a irin tsari ba. To ɗazu amfani da ɗazu ya sa na muku amfani da \n kenan, saboda kun ga yanzu in ka kalla program na ai ya fito ba wani tsari Yusuf ABM kuma Yusuf ABM, ya kamata ya mana shi a layi ne a hierarchy ya zama ya fito mana da kyau, amma kun ga haka bai zo da kyau ba, bai yi mana ya dai fito gashi nan gashi. Za ka iya ka dawo ta setting nan haka sai ka sa \n din nan, in ka sa wannan \n din zai saukan ma da su layi. Kun gani Yusuf ABM, kun ga yanzu ya fi tsari, ya fi kyan gani. Kun ga yanda ya fitar mana da shi da kyau Yusuf ABM, kun ga abin ya fita da kyau. Idan ina so in mai da shi guda 100 ma zan zo in sa haka, zai ta mun printing din su, zai ta mun. kun gani duk shi ne na haka Yusuf ABM, ko guda miliyan nawa kake so haka za ka yi amfani, haka zai zo ya sama, zai ma printing din shi, zai maka printing din wa'annan abubuwan, ko guda 100 nawa kake so zai maka printing din shi. To yau a nan bidiyon namu zai tsaya, amma kafin mu dakatar da bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi saving din shi program din ku. First in ka zo ka shigo nan, in ka danna wancan na akwatin, ga wasu wajaje na nan new, open, save as, to sai ka shiga nan save din nan, sai ka shigo internal storage ɗinka. To idan ka shigo nan za ka yi selecting ɗin folder da kake so kai saving ɗin shi. Idan akwai wata folder da ka taɓa yi don kai saving ɗin shi, za ka shiga cikin folder kawai kai saving a ciki. In kuma baka taɓa yi ba, gashi nan an sa nan gefen ka ta hannun dama an rubuta new folder, za ka iya rubutawa. Ga waje nan select folder, mu bari mu shiga nan mu selecting ɗin folder, sai mu rubuta mata folder mu da za mu selecting mu dinga saving ɗin shi, sai mu sa Python, sai mu sa Python 2, bari mu sa mu saving din shi as a Python 2. kun gani gashi nan ya nuna mana a nan sama ma ya fito mana da shi as a Python 2. Haka to muka saving din program din nan namu. Yanzu bari mu goge program din, sai mu zo nan mu danna close. Da kun ga nan ba wani program a wajen nan, kun gani nan ya nuna mana kawai mu za mu yi sabon program. Sai mu zo nan open din nan inda aka sa open, sai mu shiga, dama da zamu yi ai ta internal storage muka shiga, sai mu shiga internal storage. Idan ka shigo internal storage sai ka yi nan ƙasa kai ta dubawa inda kai saving din folder nan naka a jikin me kai, mu mun yi saving ɗinta da Python 2,
to sai mu zo mu duba python 2 din nan namu. Yawa kun ga gashi na a ƙasa, kana danna shi zai kawo ka program ɗinka, ka gani gashi nan ya kawo mana shi, sai mu gona program ɗin mu, kun gani ya mana wani ɗin shi. To haka ake saving ɗin program. Duk program ɗin da kai zaka iya kai saving ɗin su a ciki, ko wani abokin ka in ya turo ma file yayi program sai ya turo ma ya ce ka dan mai gyara ko ka mai editing, zaka shiga nan open ɗin nan, sai ka shiga ta nan, sai ka duba program ɗin da ya turo ma, ko tosof ne ya turo ma ko ta ina, kawai kana duba sunan da ya saving ɗin shi zaka duba ta nan wajajen, kawai sai ka ɗauko program ɗinka ka zo ka ci gaba da abin da zaka. Na gode, dan Allah ku yi min liking kuma ku yi min subscribing, akwai bidiyoyi da dama wanda zamu kawo akan Python programming. Wannan mun ɗan yi sharan fage ne, na san insha Allah ko a haka da yau ma mun yi abubuwa sosai. Allah ya sa mu abin da muka yi albarka. Na gode.